Da ba ina da magana, ina son yi magana da kai. Ina jin a kan me kenan? Akan Maryam, maganan aurenta. To, aure? Hajiya kin tsara wata magana aure ne za ki yi wacce ne a cikin gidan nan ba san da ita ba? Ai Alhaji, ai ba sai Maryam ta yi magana ba, amma sai na uwarta. Ai ba sai ya kai ga a ce wai yarinya za ta zo ta same mu ta ce wai magana aure ba. Ni ta daga ya cance ta in yi maka magana. To gaskiya a matsayin na uwa wanda ni ne ma ya fi game ko ni kike gani ni ba za mu ce a wannan lokacin da muke ciki ba da magana Ko zai iya sanin dalili? dalilai ma ba dalili ba ajiya abu na farko Maryam ta karasa karatun ta ba sai ta kai matakin karatu na jami'a sai ta kammala ba a da hankali idan Allah ya yarda ta kammala wannan karatun ni sai na sama mata aikin yi wanda idan an yi mata auren nan a gidan mijinta za ta samu abin ko taimaka mashi yayin da rayuwa ta canza da jakin ka nazari na Alhaji kenan. Kai ka manta, Allah ne mai yi, ba mutum ba. Kai ka manta mu aife ɗaya ne ba mu ake halin suwa. Alhaji. Hajjari na san da wannan abin da nake so ki fahimta na faɗa miki yanzu na ce miki rayuwa ta canza ya kamata a ce duk wata mata ko wasu iyaye da za su yi wa ƴarsa aure yanzu ya kamata a ce ko ya ne ta ɗan samu abin yi ta je gidan mijin nan shi saboda yawancin maza yanzu idan kike la'akari nauyin ya yi yawa abin da nake so shin wani ajiya ko dan ba ke ce kike zuwa kasuwa ko ne shi kina ce ba nan wani lokaci sai da ke gana shigo da abinci a cikin gidan nan da kayan masarufi kin san halin da ake ciki Amma a matsayina na uwa, bai dace a ce za a zuba ma Maryam ido wai a ce wai ko sai ta gama makaranta ko sai ta samu abin yi ba. ajiya Ba za a ta aure ba. a iya kokari da muka yi na baiwa Maryam tarbiyya ba na tunanin za a samu